An cire Naja'atu Muhammad daga aikin sanya ido kan 'yan sanda lokacin zaɓe. Mai sauraro ka biyo mu a sannu a hankali domin ji daki-daki dalla-dallan labaran a sannu a hankali. Amma kafin nan muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mai sauraro in ba za ka manta ba, Naja'atu Muhammad ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC ce. Yayin da ta juyo ta ga cewar ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu babu abin da zai aiwatarwa a yankin Arewa, inda ta zarge shi da cin amana da kuma rashin iya jagoranci. A nan haka ne in ba ku manta ba, ta kawo batutuwa da dama a baya inda ta soki jam'iyyar, yayin da a yanzu haka take goyon bayan jam'iyyar PDP da ɗan takararta Atiku Abubakar. To hukumar lura da aikin 'yan sanda ta Najeriya ta maye gurbin Hajiya Naja'atu Muhammad ɗin a matsayin ɗaya daga cikin masu sanya idanu na hukumar da za su lura da ayyukan 'yan sanda a yankin arewa maso yammacin ƙasar a lokacin babban zaben ƙasar da ke tafe. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce an janyo hankalinta ne kan wata sanarwa da jam'iyyar APC mai mulki ta fitar, inda ta yi zargin cewa Hajiya Naja'atu na goyon bayan wata jam'iyya, don haka ba za ta yi wa APC adalci ba. A sanarwar da APC ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaran yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wato Festus Keyamo, ya yi watsi da naɗin Hajiya Naja'atu a matsayin mai lura da ayyukan 'yan sanda a lokutan zaɓen ƙasar nan na 2023 da za a gabatar a 25 ga watan Fabrairu. Sanarwar da hukumar 'yan sandan ta fitar ta ce ta maye gurbinta da tsohon mataimakin babban sifetin 'yan sandan ƙasar wato Bawa Lawan domin lura da ayyukan 'yan sanda a shiyar ta arewa maso yamma. Hukumar ta ce a kodayaushe tana taka tsantsan a ayyukanta, kuma za ta ci gaba da taimakawa wajen tabbatar da wanzuwar demokuraɗiyya a ƙasar nan. Haka kuma ta sake jaddada ƙudurinta na tabbatar da samun sahihin zaɓe a cikin wannan ƙasar da za a yi a 2023 a watan nan da muke ciki na Fabrairu 25 ga wata. Ƙarshen rahoton kenan. Sauraro za mu so mu ji ra'ayinka dangane da cire Naja'atu da aka yi aka maye gurbinta da tsohon sifetan 'yan sanda na ƙasa, yayin da jam'iyyar APC mai mulki take zargin cewar Naja'atu ba za ta yi wa APC adalci ba tunda tana goyon bayan jam'iyyar PDP. Me za ka ce dangane da wannan rahoto? Mun gode, sai mun ji comment ɗinka. A huta lafiya.